sona ba zan gajiya ba, kan gini dai nake ta zumuɗin ajiyan so da kauna. So yana sa tunani ai ta zance ka kurme, kan kina ɗau dukan nishaɗi kunnuwan ki buɗe. Ke kike mun gudana tun cikin zuciyata, ba bike wai ina zan koma in ki da su. Kin bi jiki dukan kin daure ba na yin hange, ko ina ke nake ta tunani ko cikin makaranta. Ko da tsuntsu idan ya kuka dan uwan shi ya kera, in bayani ya sauka kanki sai kiga wanda amsa. Zuciyata tana ta makanta ke take gane har ta ce min idan kika barta za ta min koke-koke. Murmushinki yana ta zama min zuciyata da harka, sanki kullum yake ta zubo min jibi yaya na kanya. Me tunani na sake a kaina don kina taimakona, in na kauce kina da dora mun alkhairi a gona. Zan fusata akan kowayanda ba su so da musa ba, inda wuka guda da kimiyya zana yi mun su daidai. Ke kike mun kalamai zuciya ta yi shaida, ta rike ki ba za ta rike wacce take sa ta saba. Yan uwana ku zo fa ku duba san ta ya kai misali, wanda zai nuna so a gare ka karbi karkai sakanye. Mahadi na fannin kauna gunki zan zauniya ta, ko darasi idan fa na yi dan ka karu ka dauka. Na amince da wasu kalamai alkawar mun ka dauka, mun rage shi kada marabe dan duniya ta yi daɗi. Zantuka na gurin ki nake kawo kiyorin gume mu, wanda zai ce baki bai na ganin ba zai iya sama. Har da haske da hasken fuskar ki kike haske wasu, in kuna jera a hanya ke ake min bayani. Na riga dukkanin ku mazaje don kina nan a raina, haka ke ma kike ta faɗa min na rike ki amana. San ki har ya fi karfin jikina ko mazan iya baki, in na furto wa'insu kalami sai na gashin yi zarce. So zuma na ki bani na kurba har wa'insu su ɗauka, tumbalin so yana da karawa nishaɗi na kauna. Ko mafarki da na yi salati sai na dauzan ta kanki, mantuwa dai ka kai bai ɗauka in abin karuwa ne. Abin karuwa ke kika zama abin karuwa ta.